Meet? Ki zo nan. Meet ne. Shin godiya ma zan miki ko kuma dai haƙuri zan baki? Akwai wani bayanan abu amma guda ɗaya. Daga yau ba na buƙatar na ji sunan Manushi ko kuma na ganta a rayuwata gaba ɗaya har abada kwata-kwata ba na son hakan. Babu wata ƙauna tsakanina da ni da Manushi. Saboda ƙaunar da nake wa Manushi ta bar rayuwata gabaki ɗayanta. Saboda ƙaunar ita ta tarwatsa min rayuwata. Kada ki damu ko kaɗan da abin da na faɗa a gaban mutane sai dai amma ki sani. Gaskiya ne cewa ina son Manushi har cikin zuciyata. Ina son ta da dukkanin duniyata. Kuma tabbas abu ne daga cikin zuciyata. Tabbas ina cikin raɗaɗi da kuma ƙunar da ba za ta ƙare min ba. Kuma tabbas gaskiya ne duk tsayin lokacin da zan ci gaba da ɓoye komai a cikin zuciyata. Kuma dole na san dole mutuwa za ta ɗauki mutane. To amma fa duk da hakan sai dai hakan ba zai taɓa samar da farin ciki ga waɗanda suke zagaye da rayuwata ba gabaki ɗayansu. Haka komai da komai zai ci gaba da kasancewa a hargitsa idan har na ci gaba da ɓoye komai gabaki ɗaya. Zan yi magana da mama saboda ta fahimci maganar ka. Ba na son wannan yanayin ya ci gaba da kasancewa a rayuwarmu na har abadan abada.